danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Ba mu gama shiryawa ba mota ta zo, a gaggauce muka ƙarasa muka fito, muka shiga cikin mota ƙirar Hilux mai buɗaɗɗen baya. Zagaye ya yi ta yi da mu, sannan ya ajiye ma ƙofar wani ƙaton gidan ƙasa. Gidan ƙasa ne ƙato, kamar yadda na gaya muku, ɗakuna ne bila adadin a cikin shi, sai rijiya da ban ɗaki. Yare ne kala-kala a cikinsa, kama daga Yarbawa, Inyamurai, Buzaye, Tubawa, ‘yan Mali da kuma Hausawa. Ƙofar gidan ƙaton fili ne, domin a bayan gari yake, sai shaguna biyu a gefen gidan. Zama ne daga gefe, ina nazarin gidan sosai, mutane kuwa sai shirin tafiya suke yi, domin a ranar kwamba za ta tashi. Muna tsaka da hira, sai ga wani matashi, da alama shi ma Bahaushe ne, ƙarasowa ya gunmu, muka gaisa. A nan yake faɗa mana sunansa Kamal, kuma shi ma ɗan Kano ne, unguwar Fage. Sosai ya ji daɗin haɗuwa da mu, yake shaida mana shi ma kwanansa 3 a cikin Agadas, kuma a nan gidan ya sauka. Ganin shi ne da hirami a wuyansa, nake tsokanan shi, kai ma ka zama buzu kenan, ya ce min hanyar da ƙura, dole sai da hirami. A nan yake shaida mana amfanin hirami a wannan hanyar, ana yin basaja da shi ne don shiga Libya, domin ma'aikatan hanya da sun gane kai ɗan Najeriya ne sai sun zalunce ka. Hirami muka siyo guda 3 da jarkokin ruwa, a nan aka fara kokawar naɗawa. Kasa naɗawa suka yi, sai ni na karɓa na naɗa mana, kasancewar dama can ina rawani tun a gida. Muna dawowa, na ga motoci ƙirar Hilux mai buɗaɗɗen baya sun yi layi-layi. Tsayawa na ina lissafawa, amma na kasa, a ƙiyasi na za su kai 30, yawancin motocin farare ne. A nan fa guri ya hargitse, ana ta kiran suna, kasancewar kowane direba yana da list ɗin mutanen da zai ɗauka a rubuce. Kowane direba sai ya tabbatar ya gama haɗa kan fasinjarsa tukunna za a fara yi wa mota lodi. Jarkokin ruwa ake fara lodawa, sannan a loda jakunkuna. Su kuma mutanen da za a ɗauka a gefen motar ake laya su, ƙafafuwansu a waje, sai gefen mota ya gama cika tukunna ake lodo sa tsakiya. Bayan an gama laya ku, za a sa wa kowane ɗaya daga cikinku sanda tsakanin cinyoyin shi saboda kar ya faɗo a kan hanya. Duk mota ɗaya ana loda mutane sama da 30, wata kuma ba sa wuce 28, ya danganta da yawan fasinjar direba. Bayan kowace mota ta gama lodi, a nan kuma za a ɗauki haramar tafiya. Sahara ce fetal iya kallonka, sai 'yan bishiyoyin da ba za a rasa ba. Jin rawani na neman kuncewa, na san abin nayi ne saboda ƙarfin iskar da ke yawo a makeken dajin haɗe da ƙura. Kunce shi nayi, na ɗaura sosai, na kawo gilas na kafa a idona. Tafiya muke ba kakkautawa, ba mu tsaya ba har goshin magariba, kasancewar motocin ba su taso da wuri ba, sai misalin ƙarfe 4. Mun yi nisa sosai, sannan duhu ya kawo kai, domin alamu sun nuna isha ta kusa. Motocin da muka taho tare da su kuwa kowacce ta kama gabanta, domin dama idan aka taso tare wasu ba sa sake haɗuwa sai a wajen tsayawa. Muna tsaka da tafiya ne, muka shigo wani mugun daji mai ɗauke da wasu baƙaƙen dutsuna, babu tsirrai ko ɗaya a cikinsa, amma sai muguwar sahara mai riƙe mota. Muna tsaka da tafiya ne, motar mu ta tsaya cak, cikin gaggawa direba ya fito, ya ce kowa ya sako a yi turi. Idan ba haka ba za ta tashi ba. Turi muka fara yi iya ƙarfinmu, amma da ta yi gaba sai ta mutu. Cikin ɓacin rai direban yake shaida mana wallahi dajin nan mafakar ɓarayi ce, saboda haka mu kama jikinmu, mu fita daga cikin sakar su iske mu. Haka muka yi ta turi, sai da muka fita daga wani mugun rairayi, sannan motar ta tashi, muka ɗau hanya. Tafiya muke ba kama hannun yaro, cikin ikon Allah muka fita daga wannan dajin. Cikin wata sahara muka faɗo, kasancewar babu manyan dutsuna kamar dajin da muka baro. Sai a wannan lokacin bakina ya buɗe, na fara jan wani matashi da ke kusa da ni da hira. Jin ya ce ai shi ya taɓa zuwa Libi. Tambayar shi na yi, wai da gaske dajin da muka baro mai baƙaƙen dutsunan nan akwai ɓarayi a ciki? Labari ya kama bani, kamar jira yake na tambaye shi. Ya ce wallahi akwai lokacin da muka yi karo da su a zuwa na Libi na farko. Ya ce lokacin da muka yi karo da su a zuwa na Libya na farko, kayanmu suka kwace, sannan suka harbe direban motar da bindiga, mu kuma suka watsar da mu a daji. Muka yi ta garari ba ci ba sha, kwanan mu ɗaya da wuni ɗaya muna tafiya a ƙasa. Allah ya kawo wani direban babbar mota ya dawo daga Durku, shi ne ya taimaka mana ya mai da mu zuwa Agadas. Ji ne gabana ya faɗi, cike da ruɗani na sake jifan shi da tambaya, na ce amma shi ne ka dawo? Ya ce to ya za a yi, wani abun dole ce take sawa, Nijar ɗin ce ba za ta gyara ni ba.
yanzu ma burina da na je Libi na tara kuɗi, turowa zan yi da su a siya min moto, ina dawowa gida na yi aure. Wani goron numfashi na sauke tare da faɗin lallai kuwa. A nan muka yi ta hira da shi, yana bani labarin abubuwan da ya sani game da hanyar. Muna tsaka da tafiya ne, na hango haske, alamun motoci ne tsaye. Wani ɗan ƙaramin gari muka isa, muna zuwa muka yi fakin. Su ma sauran motocin da muka taho tare duk sun yi fakin, mutane sun sako ana ta hada-hada. Bayan mun yi fakin ne, sauran motocin da ke bayanmu suka yi ta ƙarasowa. Ikon Allah, wangame man daji ne ta kowace kusurwa baka hango ƙarshensa, babu gida ko ɗaya sai 'yan bukkoki na zana. Abin da ya cika ni da mamaki shine, a wannan dajin wai mutane ke kwana, kuma a nan suke rayuwa. Bayan mun sauka daga mota ne, muka samu waje muka zauna mu biyar, dukkan mu 'yan Kano ne. Saifullahi, Nasir, Faruk, Kamal sai kuma ni. Guzurinmu muka kunce muka fara ci, yayin da kowa ke harkokin gabansa. A nan muka yi sallah muka zauna muka fara hira. Ƙananan yara ke tallar shayi, wasu kuma ragadada. Kofin shayi na karɓa, ko zan samu sauƙin sanyin da nake ji. Juya shi ne a bakina, kasancewar kofin ƙanana ne, irin wanda buza yake amfani da shi gurin shan shayi. Hiraman da ke kanmu, muka kunce muka shimfiɗa, muka kwanta. Har bacci ya ɗauke ni sosai, na ji ana tashin mu, carbin hannuna na duba da ke mai agogo ne wajen ƙarfe 2 saura. Nan aka sake loda mu a mota, ni dai bacci ne sosai a idona. A cikin wannan dare, motoci suka ci gaba da kwarara gudu. Ni dai gyangyaɗi nake ina farkawa, don ba sosai nake gani ba, duk da kasancewar akwai farin wata. Tafiya muke sosai har sanyin asuba ya keto, wannan sanyin shine ya dawo da ni cikin hayyacina. Bude ido nai, na gan mu a wani daji, shi ma nasu nau'in daban, ji ne kamar an yi sama da ni, na wuntsulo. Assalamu alaikum, maɗa a cikin shiri na gaba, domin jin ci gaban labarin, naku Afan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.